Amma injiniya akwai zarge-zargen cewa akwai magana tsakaninku da jam'iyyar APC mai mulki a tunanin za a janyo shi jagora wato ɗariƙar kwankwasiya shi kwankwaso ya zo a haɗe da shi domin a yi tafiya a ci zaben 2027. Za mu so kaɗan mana tambihi akan yaya kake ganin salon mulkin shugaba Bola Ahmad Tinubu wanda yake jagorancin Najeriya a yanzu. Kowa in yana son ya san tambihin wannan mulki ai sai ya tambayi jikinsa. In ya ga cewa abubuwa na tafiya daidai kamar yadda yake so, to ai kaga babu abin faɗi. Abin da yasa ba ma son mu rinka sharhi akan wannan tafiyar da mulki da salon mulkin wannan gwamnati shine kafin ai wannan zaɓe 2023 babu abu a duniya da ba mu gaya wa al'ummar Najeriya ba, musamman mutanen arewa, na halin da za su iya shiga in waɗannan mutane suka danki mulki. Amma injiniya, kamar akwai wani abu da mutane suke kallo wanda suke ganin cewa suna ɗora alhakin wasu laifuffukan ma wa ɓangaren ku, musamman ku da ake gani cewa kun ɗauki wani tsagi a yankin arewa, kun ki ku haɗa kai wajen ƙwatar mulkin a shekara ta 2023. Me za ka ce akan masu irin wannan tunani? To, rashin sani ne. Da wa za mu haɗa kai? Shin su mutanen arewa suna da mantuwa ne? Suna da ciwon mantuwa? In dai mutum ba ciwon mantuwa ne da shi ba, ai ya kamata a sani cewa kamar ni da kwankwaso, ai 'yan arewa ne suka kore mu daga cikin jam'iyyarsu ta PDP. Duk kullum abin da suke bukata shine mu taimaka musu su hau, mu kuma daga baya su ci ubanmu. Ba ma shi yasa aka yi zargin kenan an haɗa kai da ku, Tinubu ya kada PDP. To da Atiku da Tinubu mai bambancin su? Mu ne masu tsaya Usman, mu ne masu kishin arewa. In dai ka ce kana neman dan kishin arewa, in ka je gun kwankwaso, ai ka jingina da bango. Injiniya, wasu suna zargin kwankwaso ya shige maka gaba, ana baka kwangiloli a jam'iyyar NNPP da take mulki a jihar Kano. Yanzu ni dan kwangila ne zan ce wani yana da kirki wani bai da kirki? Talakan Najeriya musamman na arewa bai san ma waye nasa ba, shi yasa muke murna da irin abin da yake samun su da ake musu. Duk wannan ihu da suke na banza ne. Idan lokaci ya zo aka ba su kuɗi sai su manta. An ce da kare ana biki a gidansu. Me yace? Yace mu gani a ƙasa. To yanzu abin da gwamnatin Tinubu take wa al'ummar Kano, sarki ma biyu ta yi musu. Ko maulidi za a yi, ko taro za a yi na siyasa, zai sa 'yan sanda su je su hana. Wato duk wannan a yana abokinmu ne? To in makiyinmu ne muka zaɓa, aka zaɓa, yanka mu ma kenan zai yi. Amma injiniya, akwai hujjar cewa shi Tinubu ya saka baki a cikin abin da yake faruwa a dambarwar sarauta a Kano? Waye kwamandan 'yan sanda da soja? Amma a baya an sha hira da kai a kafafen yada labarai, kana cewa baka damu da halin da 'yan Najeriya suka shiga ba saboda su suka zabar wa kansu abin da suka zaba. Har yanzu kana kan wannan bakan naka? Me zan ce? Sun zabe mu ne mu? Mun sadaukar da rayuwar mu, za mu ba da wuyan mu a yanka akan talaka. Ya ki zaben mu don ya karbi naira 200 da taliya. Ya zabi wanda ya zaba dan ana bashi kashi, me za mu ce? Ai su tafiyar su ɗaya da masu shan wahalar da wanda suke ba su wahala, ai tafiyar su ɗaya. Da suna tare da mu, kai ka san dai sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Amma bayanin da su gwamnati suke a kokarin su na bunƙasa tattalin arziki yanzu har ma ta kai gabaran da dalar tana ta sauka, kuma an ce kayan masarufin ma yana ta sauka. Wannan baka gani wani abun a yaba wa gwamnatin shi shugaba Bola Ahmad Tinubu ne? To daga yaushe ya fara sauka? Ai kowa ya sani cewa ma sai an kusa zaɓe a yaudare ku, komi ya zo ƙasa, muna kawo mutanen da kwakwalwarsu ta riga ta dishe. Kamar su ko Obasanjo, Yar'adua ya zo ya rasu, Jonathan ya zo ya damalma da ƙasa, aka ɗauko aka je aka kinkimo abin nan Buhari
bai san ma abin da ake ba. Suwa suka kinkimo Buhari a wancan lokacin? Su ku. Ai kana daga ciki injiniya. Kana daga cikin wanda kuka kinkimo shugaban kasa Muhammadu Buhari kuma ka koma gefe baka je ka masa murna ya gama mulki lafiya ba. Ya gama lafiya ne?